kimtsi sarauniya yar sarki. Allah ya taimake ki, Allah ya kare nisan kwana. An gaishe ka liman, an gaishe ka sarauniya ta amsa. Allah ya ja daren sarauniya magajiyar sarki. An gaishe ka Alhaji Dairu sarauniya ta amsa. Allah ya ƙara girman rawani ya ƙara hasken fada. An gaishe ki kwamishina, gaishe ki wakiliyar gwamna sarauniya ta amsa. Yara kimtsi, To mun gode da kun ka amsa kiranmu, abin da ya samun ka gayyace ku a fada. Yau saura kwanaki kaɗan azumi ya taho watan Ramadana. Wannan tabbas. To limamin gari Na'am ya mai martaba. da Alhaji Dahiru shugaban 'yan kasuwa Allah ya baki nasara. da ke kwamishina. Allah ya taimake ki. Liman kai nake so in fara tambaya, ni ya shirin ku malamai cikin azumin nan. Allah ya baki nasara kamar kowace shekara. Akwai tafsirin Qur'ani mai girma. Na san wannan, Akwai kuma addu'o'i ga wannan fada. ku ƙara addu'a, ku sanar da al'umma su ma su ƙara addu'a cikin watan Ramadana. Mu samu zaman lafiya, mu samu salama. Da yardar Allah za mu yi wannan. Sai ke kwamishina, ki sanar wa gwamna. Idan azumi ya taho mun san gwamnati tana gyara masallatai, sai masu fenti. Ana nan ana shiri wasu ma har an fara. To ki cewa gwamna, kar da ya manta jama'a na da bukata. musamman shekaran nan bukatu sun karu. Alhaji Dahiru, Allah ya baki nasara iyake mai martaba. ku kuma 'yan kasuwa me kuka shirya? Mun sanar da kowa kar a tada farashi, a tausaya wa al'umma cikin Ramadana. To kun kyauta batun zakafa. Batun zakka zan fitar na baiwa ƙanana. To dan Allah, ka umarci 'yan kasuwa kowa ya bada a fidda haƙƙin Allah. Da yardar Allah mu duka za mu yi wannan. Jakadiya, Allah ya baki nasara da nisan kwana. A sanar da rediyo, TV da jarida, a sanar wa al'umma. Haka, masu shi su ringa taimakawa marasa shi. Haka ya kamata. Makwabci ya ringa taimakawa makwabci. Wasu suna kai azumi ba abin da za su ci, ba abin sahur su sha ruwa su zarce. Subhanallah, Allah ya kyauta. Amin amin, sannan muna kira ga dukkanin al'umma, kallace-kallacen nan da ba amfani. To a takaita su da masu yawan catin cikin dare su ki barci. Mu yawaita nafila da karatun Qur'ani. Sannan muna kira a taimakawa marayu. In babu uwa ba uwa da zai musu dinki ya sai musu sabon takalmi. Mu taimake su abinci mu yi musu sutura. Mu je makarantar su mai biya musu rijista. Wannan rabil kwamishina gwamnatin kuna sane da 'yan gudun hijira. Gwamnati yana ba su abinci da magani. To ga azumi ya zo a ƙara buɗe hannu. Za mu taimaka mu ma insha Allah. Allah ba da iko ya karɓa ya ba da lada. Amin. Yara kimtsi miƙewar ki lafiya, taka da lafiya sarauniya yar sarki.